amma da sauran kallo rana da mari zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنانا مهدي شيخ ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofa Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 88 kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu a faɗaɗa musu tunaninsu a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ta yi mulki bisa ga amana adalci ihsan da sanin ya kamata kuma ita ce zuwa yau gwamnati kaɗai a Najeriya wadda ta zo da ikirarin cewa ita ce gwamnati akan faifai kowa ya gani kowa ya gani kowa ya sani kowa ya gane ya zuwa yanzu in duk ba wanda ya gani ba wanda ya sani ba wanda ya gane lalle illahir mutanen jihar Katsina gaba ɗaya mu mun gani mun gane mun fahimta mun ankara kuma mun yi waye kuma mun shiga cikin nadama insha Allah wannan fitowa ita ce mai baku labarin ci gaba da sata ko rashin gaskiya a ma'aikatar ƙananan hukumar jihar Katsina a ƙarƙashin kwamishina gwajo-gwajo shugaban manoma na jihar Katsina baki ɗaya tsohon kakakin majalisar jihar Katsina amma kafin nan ga saƙo wai lokacin da samari suka kai ma gwamnan Masari ziyara shine ke cewa wai yana mamaki Mahadi na amfani da ayoyin alkur'ani kuma yana yin ƙarya wallahi gwamna ba ƙarya nake ba duk abin da faɗa wallahi gaskiya ne kai ne kai amfani da alkur'ani karan tsaye kuma kake ƙarya lokacin da ka ci gwamna ka dafa hannunka a alkur'ani karo na farko karo na biyu da shi ka rantse cewa ba za ka ci amana ba cewa za ka yi gaskiya cewa za ka yi adalci kowa ya diba shekarun shiddanka ina gaskiyar ina adalcin ina riƙe amanar yaushe mutum zai daina aiki ya gama aiki mutum 30,000 sun gama aiki amma hakkinsu ya gagara a cikin irin wannan halin tsakanin kai da kwamishinaninku an sai maku motoci na rabin biliyan wannan shine adalcin ko an ɗauki ma'aikata wa'anda ake ce ma ma'aikatan temporary har yanzu ana biyan su naira 10,000 bayan doka ta hana biyan albashin naira 10,000 wannan shine adalcin ana karkashe mutane kama kisa irin na kiyashi amma ana sai maka mota wadda bindiga ba ta hudawa ta miliyan 250 wannan shine shugabancin kana ɗaukan mutane da ba su kai cancanta a basu matsayi ba a basu wannan shine adalcin in kana neman wanda alƙur'ani zai ci wallahi kai ne da makarrabanka ku ne kuka yi rantsuwa da alƙur'ani kuka cikin cin amana da saba alƙawari da rashin yin adalci mutanen da aka raba da gidajensu gaba ɗaya a ƙananan hukumi guda 8 idan aka raba kuɗin tsaron da kuka ce kun kashe aka raba 10 ya isa dukkan su a biya su diya dukkan su su mai da abubuwan da suka rasa dukkan su gina gidajen su koma su gaba da rayuwa amma saboda rashin adalci saboda son zuciya da haɗama an zo an kashe bai da biliyan 62 da sunan tsaro kuma babu tsaro kullun kashe mutane ake ji a Katsina kullun yanka su ake kullun sace su ake
kuna nan gidajenku da matanku hankalinku kwance, kuna bacci ana gadinku a cikin air condition, 'yan gudun hijira ko oho, talakawan ƙauye ko oho, 'yan fenshin ko oho, 'yan makaranta masu scholarship ko oho, makarantu sun mutu ƙarƙashinku, asibitoci sun mutu ƙauyuka gaba ɗaya. Wannan shi ne adalcin, wannan shi ne rantsu da kuka yi da alƙur'ani cewa za ku rike amana, wannan shi ne rikon amana. Wallahi ku farka ku faɗaka, ku yi makan ku kiyamar lele tun kafin ta Allah ta kasance. Na biyu, ina murnar gaya mu masu kallon mu cewa ya zuwa yanzu mun gama ran gadi gaba ɗaya na ƙananan hukumomi 34 ke jihar Katsina. Me ya kai mu? Mun zaga mu ga hotuna da halin da makarantu suke ciki da asibitoci, musamman makarantun da gashi an rubuta an yi aikinsu, an cire kuɗin aikinsu ba a yi aikinsu ba, musamman asibitocin da aka ce an yi aikinsu an gyara su an sai masu kayan aiki ba a yi ba. Mun zaga yanzu muna da hotuna 198 na ƙanana da manya-manyan asibitocin ƙauyuka da ƙananan hukumomi wa'anda ko karen gidanka ba ka kaiwa ya sha magani a wurin nan. Ɗaya bayan ɗaya, insha Allah kullum sai mun kai kuma ta ƙaramin hukuma mun na muku asibitocinsu da makarantunsu. Muna da makarantu na firamare da na sakandare abin kunya hada wa'anda ke cikin ƙoƙuwar jihar Katsina guda 328 wa'anda karnuka bai kamata su yi karatu a cikin wannan wurin ba. Ko karnukan farauta ne ko adadin farauta ne bai kamata a same su a cikin wannan halin ba. Wasu daga cikin makarantun nan mun fara haskaka mu kun fara samu su muna aiko muku su mu ga ɗan sako. Muna ga muku garin da suke, ƙauyen da suke, da sunan da suke. In ƙarya ne a je garuruwan nan, a je ƙauyukan nan a tantance gaskiyarmu da ƙaryarmu. Kuma insha Allahu mun ɗauki wannan ɗawainiya ne domin mu ankarar da ku, mu faɗaɗa muku ga zaɓe nan zuwa. Ku yi amfani da ƙuri'unku, ku kori mutane masu cin amana masu saba alƙawari. A ci gaba da wannan shiri na cewa za mu ci gaba da baku labaran yadda ake cuta da sata da ha'inci a ma'aikatar ƙananan hukumi, wanda a baya na gaya muku cikin wata 59 an saci biliyan 72. Har yau ba wanda ya kalubalance ni. In wannan magana ba ta muku daɗi ba, ma'aikatar ƙananan hukumar da Katsina ku kai ni ƙara cewa na ce kun saci biliyan 52. An saci biliyan 52 cikin wata 59 na zuwa wannan gwamnatin Aminu Bello Masari. Ga misali, duk takardun nan zan fi faɗa muku, na sa musu lamba, takarda ta 1, ta 2, ta 3 har zuwa 16, kuma kowace zan ba ku labarin mai ta kunsa. Kuma takarda ce wadda Ibrahim Wali Umar ya sa hannu a madadin gwajo-gwajo. Yanzu gwajo-gwajo tsoron sa ma takarda hannu yake. In ya sa ma takarda hannu sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan gwamna hannu da hannu. Gidan gwamna tsoron aiko da takarda suke yanzu. Sai dai su ɗauki takarda da gidan gwamna sai a kai ma banki a ce ku biya kuɗi. Wannan kwamatalar ta saba ma wannan doka. Ga doka nan wadda ta ba da ake kashe kuɗin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi, musamman feji na 111 zuwa 125. Ya ba da cikakken labarin yadda ake kashe kuɗin ƙananan hukumomi. Wannan dabarun da ake yi tsakanin gwajo-gwajo da gwamna ya saba ma dokan nan gaba ɗaya ta gwamnatin tarayya, wanda ya nuna cewa ba sa son doka, ba sa bin doka, 'yan karya doka ne. Takardar nan ta farko ran 2 ga watan 7 aka ruwaito ta. Waye ruwaito ta? Gwajo-gwajo ya aika ma gwamna cewa yana bukatar kuɗi
2,279,400. Me za a yi da su? Yana so a baiwa mai rikon ƙaramar hukumar Dutse local government. Me zai da su? Wai zai yi gyaran ofis ɗin DSS da ke Dutse a kan 647. Kai shugaban DSS na Dutse, ka ji abin da aka cire da sunan za a gyara ofis ɗinka 647. Sannan zai gyara gidan ɗan sandan da ke shugabancin ƙaramar hukumar Dutse a kan 630. Sannan wai sakatariya na son wani gyara, ba a bayyana gyaran ba, a kan naira 902. Wannan ita ce takarda ta farko, ga ta nan 27 ga watan 7 2020. Wannan ya saba dukkan wata doka ta kashe kuɗi. Ba abin da ya haɗa gwamnati da kuɗin local government. Zalunci ne, ƙarya ne, cuta ce. Kuɗin ƙananan hukumomi an tilasta ma kowace ƙaramar hukuma ta je bankin Access Bank ta buɗe account. Ma'aikatar ƙananan hukumomi ta je Access Bank ta buɗe account. An ɗauki accounts ɗin nan guda 35 an kai ma accountant general. An ba shi umarnin cewa kuɗin ƙananan hukumomi na wata-wata gaba ɗaya a zuba a cikin wannan account 34 da ke Access Bank. Sannan an tilasta masu riƙe da ƙananan hukumomi, shi yasa aka ƙi yin zaɓe, cewa su kuma su ba da umarni da an kawo kuɗinsu gaba ɗaya a ɗauki kuɗin nan a saka a cikin joint account. Kuma abin mamaki, wannan account ɗin na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin da ƙananan hukumomi ƙarya ce, saboda babu wata ƙaramar hukuma da ke samu wannan account ɗin hannu. Wannan account ɗin mai sami hannu daga famanin sakatare na ma'aikatar ƙananan hukumomi sai accountant general na jihar Katsina. Saboda ka ina haɗin gwiwar? Kuɗi ne kawai ake kashewa na dukiyar mutane talakawa, ba da izini ba, ba da saninsu ba. Wannan in gaskiya ne, kwangila ya kamata a buga kowa ya yanka a je a bada a je a yi kwangila. Amma wannan ba sunan kamfani ba komai, an ɗauki dukiyar mutane. Ga ta nan ku karanta. Takarda ta biyu kuma 4 ga watan 9 2020 ɗin nan, shi ma dai ƙaramar hukuma ta Dutse, shi ma gwaje-gwaje rubuta ma gwamna, ga reference number nan, ya ce ma gwamna yana so a ba shi kuɗi $4,350,000. Me za a yi da su? Wai za a yi gyaran dagarsu da sobashi, hanyoyi na dagarsu da sobashi da kuma shargalle da Dutse. Wai hanyoyinsu sun lalace, saboda ka wannan kuɗin yin gyaran hanyoyin ne. Jama'a ku diba kilomita da ke akwai tsakanin wannan wuraren, ku diba kuɗin nan $4,350,000. Wai su ne za a yi gyaran wannan hanyoyin. Mutanen dagarsu da mutanen sobashi da mutanen shargalle da mutanen Dutse, an boye mai riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar ku, an ba shi $4,350,000 ya yi gyaran wannan hanyoyi. Ku sanya ido, ku sa ido ku ga wani irin gyara ne za a yi. Na riga na sa an ɗauko hoton wannan hanyoyin yanzu. Zan ga yadda za a yi gyaran su da $4,350,000. Ko dai a yi gyara ko a sace kuɗi. Kuma insha Allah bayan an gama gyaran za mu je. Kwangila ce, ba ranar gamawa ba ranar farawa, ba sunan ɗan kwangila ba sunan komi. An je an cire kuɗi an bayar. In ba kowa akwai Allah, kuma Allah shi ne ke kamo a lokacin da ba a tunani. Ka fito daga gidanka taho ofis baka sani ba, za ka mutu akan kujera, ko ka mutu akan hanya, ko ka mutu idan ka fitowa. Ta uku, ƙaramar hukumar Ɗandume, gwajo-gwajo ya rubuta ma gwamna kuma an fitar da kuɗi ranar 9 ga wannan wata na Oktoba. Ga reference number nan, an sakan ma mai rikon ƙaramar hukuma ta Ɗandume
kuɗi miliyan 2,666 da naira 430. Me zai yi da su? An ce zai yi gyaran gwata, zai yi kwalbatoci a cikin garin Ɗandume. Mutanen garin Ɗandume, mai riƙon ƙaramar hukumar ku ya an so kuɗi miliyan 2,666 da naira 430 ranar 9 ga watan 10 shekara ta 2020. Kuɗin nan an ce a yi kwalbatoci ne a cikin garin Ɗandume kuma a yi gwata. Ba inda bai bukatar gwata da kwalbata a cikin Ɗandume. Muna nan mun sa ido, na sa mutane na a Ɗandume duk inda ake kwalbati su ɗauko mini hoto. Ƙarshen ta ga kwalbati babu rodi, ba kan kura, ba yashi, ba siminti. A rika ɗebo yashin ƙorama ana zubawa, ko a sa makuba abu zuba. Muna nan muna kallo, kuma sai mun buga kwalbatin da aka yi hotunan su gaba ɗaya. Ranar 14 ga watan Oktoba, mai riƙon ƙaramar hukumar Kusada ya an so kuɗi miliyan 13. Mai riƙon ƙaramar hukumar Kusada ya an so kuɗi miliyan 13,271 da naira 42.50. Me zai yi da su? An ce zai gyara hanyar Kusada zuwa Kafarda kilomita 4, sannan zai wani bango da tsakanin Ɗangamau zuwa Ɗangamau. Ɗangamau katanga ce za a yi wadda za ta hana zaizayar ƙasa, Ɗangamau zuwa Ɗangamau, a kan miliyan 8,667 da naira 188 da kuma 75. Shi ne na yin hanya tsakanin Kusada da Kafarda. Mutanen Kusada da Kafarda kilomita 4, wai a miliyan 8,667 da naira 188 da kuma 75. Kai dai ka san ba hanya za'i ba. Sai dai wani abu, mutanen ƙauye ku sa ido. An bayo mai riƙon ƙaramar hukumar ko wannan kuɗi. Daga cikin kuɗin nan kuma an ce wai akwai transformer guda 4 suka lalace. Ba ɗa'ina ba faɗi na suke ba. Ba a faɗi wani irin transformer ba ne ba. Ba a faɗi lalace da suke ba. Amma dai an bayo mai riƙon ƙaramar hukumar ku miliyan 2,068 da naira 353 da kuma 75 ya gyara maku transformer. Ba kuma su wannan ba da labarin cewa ba wuta transformer ta lalace. Sannan ya an so miliyan ɗaya, a'a wannan kuɗi miliyan 2 cewa aka kuma wai ya yi hanya kilomita 1 ba inda aka faɗi za a yi ta, banda waccan miliyan 4 kilomita 4, sai kuma aka ƙara mashi miliyan 2,168 da naira 353 da kuma 75. Ita kuma aka ce wai ya je ya yi hanya kilomita 1 a ina ba suna. Wace irin hanya ba suna, wace unguwa ba suna, wani ɗan kwangila babu ɗan kwangila. Kai da ji ka san akwai lauje a cikin buhu. Sai kuma aka ce ga miliyan 1,890 da naira 500 wai zai gyaran transformer guda 4. Wace transformer ce ba a faɗa ba, ya sunanta ba a faɗa ba, a ina take ba a faɗa ba. Bi ma'ana dai transformer ta lalace wuri 4 babu wuta. Mutanen ƙauye na Ɗandume sai ku sanya ido, ina ne transformer ta lalace ga kuɗin gyaran ta an bayar. Sannan an ba shi kuɗi 650 ya gina makewayi toilet a gidan mutum ɗaya da kuma kan Katsina zuwa Kano Road. Dan Allah ku diba gidan mutum ɗaya, a ina ne za a gina toilet? An dai ba da 650. An ce a gina toilet a gidan mutum ɗaya, a kuma gina toilet
tsakanin Katsina zuwa Kano tsakanin Katsina zuwa Kano jama'a Allah haka takardar nan ta ce a gina toilet tsakanin Katsina zuwa Kano a gina toilet a gidan mutum ɗaya ba a baɗi ko guda nawa ba akan 650. sai na ƙara komawa a cikin takardun ruwasa sai ga irin wannan kwangila an ce an gina toilet a gidan mutum ɗaya kuma an gina toilet daban-daban a hanyar Katsina zuwa Kano. Ma ga yadda za a yi muna nan mun sa ido sai mun ga inda za a gina wannan toilet ɗin a gidan mutum ɗaya kuma wallahi sai na haska muku hotunansu. Yaudara bayan yaudara. 14 ga watan Oktoba 2020 shugaban ƙaramar hukuma na riko na Jibiya ya anshi miliyan 4,488 da naira 662 da kobo 50. Me zai yi da su? Wai ana so ya yi gyara na gwata a ina? A ofishin anguwar sarki Jibiya, ofishin hakimi da ke anguwar sarki Jibiya. Wai nan ake so ya je ya gina gwata gaban ofishin hakimi gaban ofishin hakimi za a gina gwata ta miliyan 4,488 da naira 662 da kobo 50. Hakimi na ofishin hakimin unguwar sarki Jibiya, hakimin unguwar sarki Jibiya an karɓo kuɗi miliyan 4,488 da naira 662 da kobo 50. Za a yi gwata a gaban ofis ɗinka. Talakawa da hakimi da dagatai da masu anguwanni ku sanya ido. In Allah ya yarda ina da wasu jajirtattu a Jibiya na aika musu da takardar nan suna nan sun sa ido ana farawa har a gama za su aiko min da hoto kuma za mu auna mu gani kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan ranar 15 ga watan 10 shekara ta 2020 mai rikon karamar hukuma ta Dutse gwaje-gwaje ya aika ma gwamna ya an so mai kuɗi kuma an bashi miliyan 1,326 da naira 550. Me zai yi da su? Wai zai yi kwalbati a Kayawa village. Mutanen ƙauyen Kayawa mai rikon karamar hukumar ku ya an so kuɗi miliyan 1,326 da naira 550. Ku sanya ido. An ce zai yi kwalbata a Kayawa, ƙauyen Kayawa. Ƙauyen Kayawa yawa gare shi mun je wurin a ina za a yi wannan kwalbatin. Kuma wani irin kwalbati ne na miliyan 1,326. A duba a sanya ido. Ranar 15 ga watan 10 shekara ta 2020 shugaban ƙaramar hukumar Rimi ya anso kuɗi an ba shi miliyan 1,800. Me zai yi da shi? Wai zai sai janareta mai ƙarfin 20 kVA. Me za a yi? Wai za a kai a gidan ƙauren Katsina hakimin Bakori. Ƙaura mai girma ƙaura hakimin Bakori mai rukun ƙaramar hukumar ka ya je an ba shi kuɗi miliyan 1,800 a madadinka da sunanka aka fitar da kuɗi. An ce janareton gidanka ya lalace kuma a matsayinka na hakimi kana bukatar janareta. An ba da kuɗi miliyan 1,800. An ce a sai maka janareta kuma na gidanka ne. Ƙauren Katsina da masu anguwanni da magaddai da talakawa ku sanya ido. Idan ba ku ga ana kulle janareta a gidan ƙauren Katsina ba, ko ne ba a sawo janareton ba, ko an sawo wanda bai kai kuɗin ba, ko kuma ƙaura ya yarda a amfani da sunan shi a zalunci. Ranar 19 ga watan 10 shekara ta 2020 mai ruba ƙaramar hukuma ta Kankara ya an so kuɗi miliyan 38 da 264
da naira 700 me zai yi da su? An ce ya gina azuzuwa guda 6 a gidan Daudu da unguwar Kuka da unguwar Mai Gari da gidan Daidai da Kurɓa da Dakkamawa. 19 ga watan Oktoba, in kun manta an ƙara fitar da irin, an taɓa fitar da irin wannan kuɗin daidai wa daida a cikin watan 6 aka ce za a irin wannan azuzuwa a wannan ƙauyukan, kuma mun haska muku wannan ma ga ta na an ƙara maimaitawa kwanakin watan daban-daban, reference number daban-daban. Shugaban ƙaramar riko na hukumar ƙaramar kankara ya an so miliyan 38 da 264 da naira 700. Me zai yi? Zai gina azuzuwa guda 6 kowane ƙauye, azuzuwa guda 6. Gidan Daudu aji 6 na karatun firamare, unguwar Kuka aji 6, unguwar Mai Gari aji 6, gidan Daidai aji 6, Kurba aji 6, Dakkamawa aji 6. Mutanen ƙauyukan nan da samari da 'yan mata da manoma da masu sa ido da 'yan siyasa da jami'an tsaro, ku sanya ido, chairman ɗinku ya an so kuɗi miliyan 38 ga abubuwan da aka ce za a yi da su, kuma za mu taya ku, za mu sa jajirtattun samari da 'yan mata, musamman ƙungiyar da kawo mana ziyara daga kankara, za su ɗauko mana hotuna kuma za mu haska muku. Ranar 19 ga watan 10 wannan shekara, shugaban ƙaramar hukuma ta Sabuwa mai riƙon ƙarya na ƙaramar hukumar Sabuwa ya je ya anso kuɗi miliyan 9,686 da naira 969 da kowa 38. Mai yanayi da shi, wai an ba shi ne zai wani aiki. Wallahi ba a aikin zai ba. Ga takardar da sa hannun Ibrahim Wali Umar a madadin gwaje-gwaje, ita ce takarda ta 9 ranar 19 ga watan 10. Kawai an ba shi kuɗi miliyan 9, sai aka ce miliyan 9 nan ma da 686 da naira 969 da kowa 38 za a ƙara mashi irinsu. Wannan kishi 50 ne bisa 100 za a ƙara mai wata irinta. Me zai da shi? Kun ji dai sauran ana faɗin me za a yi da su. Shi wannan na Sabuwar gata gare, sai aka ce kawai je ka yi ayyuka da su. An ba da dama a yi duk abin da aka ga dama da kuɗi miliyan 18. Dama ce aka bada babba, sai wanda ya kai zuciyar shi nesa. Mai rikon ƙaramar wannan hukuma ta Sabuwa, ga kuɗin talakawa na a hannunka, ga kuɗin amana na a hannunka, kayan rantsuwa da Alƙur'ani, ka an so duki mutane. A yi hankali kar a ci guba, a yi hankali kar a ci appendix, a yi hankali kada a ci ciwon yoyon fitsari, a yi hankali kada a ci rashin bacci, a yi hankali kada a ci ciwon siga da hawan jini, a yi hankali kada a ci fargaba da tashin hankali, a yi hankali kada a ci jahannama. Ranar 19 ga watan 10 shekara ta 2020, mai rikon ƙaramar hukuma ta Kaita shi ma ya an so nashi kasan miliyan 19,406 da naira 160. Me zai yi da su? Wai zai yi gyara hanyar gada 'yan ɗaki. Ita ce gadar da aka ba da yin ta a cikin hanyar da aka ba kamfanin Abdul. Ta fada, an yi hanyar ta fada ƙasa da shekara 2 da rabi. Ga yanan an sake ba da kwangilar yin gada 'yan ɗaki zuwa kwanan 'yan ɗaki. Gada 'yan ɗaki da ta fada an ba da miliyan 19 a yi gyaranta. Wai kuma ciyaman na ƙaramar hukuma za a ba. In don Allah ake yi, babban kamfani ya kamata a ba aiki na, ko kuma kamfanin da ya aikin nan ya lalace a kira shi ya koma ya maida mutane ga da su.
amma an kasa yin ƙarfin hali a haka. An ba ni miliyan 19. Ina tabbatar muku haka Allah wannan gada idan an yi ta wallahi ba za ta shekara ba. Wannan ba kuɗin gada ba ne, ba kuɗin tukwicin gada ne. Rana 20 ga watan 10 shekara ta 2020 mai rika ƙaramar hukuma ta ɓaure shi ma ya je ya an so miliyan 14 ne da 125. Sai aka raba rabi, sai aka ba shi miliyan 7,175. sai aka ce ka je ka yi gyaran hanya ta 'yan maulin dole. Aka ba mai rukan karamar hukuma, ba kamfani, ba ɗan kwangila, ba komi. Ya saba ma sharaɗin kashe kuɗin local government ga su tun daga fejin farko har zuwa fejin ƙarshe. Kuma akwai feji mai ya kai guda nawa? Akwai feji ya kai 460 duk da 95. Duk yana magana kan sharaɗa, ƙa'idodi, dokoki ne da ake kashe kudin ƙananan hukumi a Najeriya. Duk sharaɗan na an wulaƙanta su a jihar Kaduna. Duk dokokin nan an karya su saboda son zuciya da rashin sanin ya kamata da cin amana. To gashi nan dai talakawan ƙaramar hukuma ta ɓaure mai rufin ƙaramar hukumar ku ya an so miliyan 7 kuma za a ƙara mai wata miliyan 7, miliyan 14,125 cewa zai gyara hanya ta 'yan maulin dole. Hanya ce ta lalace, an ba shi kuɗi ya gyara kusa ido. Idan kun kwaso kayan amfanin gona ku ba hanya, ku tambaye mai rufin ƙaramar hukumar ku ina kuɗin gyaran hanya. In kun ga ya gyara gida ya canza mota, ku yi mai tambaya irin ta Sayyidina Umar, ina ka samu kuɗi ka ɗinka wannan riga ya muku bayani. Rana 21 ga watan 10 wannan wata ana fataka da kuɗi a lokal gama. Saboda ni wankin baitul mali ne shekara ta zo ƙarshe, ba a sa a ƙara shekarar da kokon. Za mu ba ku labarai suna na masu zuwa, suna hannu. Gwaje-gwaje ka kwata da hankalinka, na riga na samu. Duk canza kwamfuta da kake yi, da fargabar da kake yi, da ƙin zuwa janazar ma'aikatan da kake yi, bai hana Mahadi ya karanto takardun nan suna hannunsa ta yadda kuke wankan tirjiri. 21 ga watan 10 shugaban ƙaramar hukumar kusada ya an so miliyan 2,543 da naira 998. Me zai da su? Wai zai yi gyara? A'a, zai yi gyaran gidaje guda 6 VIP wanda aka ɗauka haya. Kai jama'a, wai a cikin garin Kusada ne akwai gidaje guda 6 VIP, wai an ɗauke su haya. Wa aka ɗaukar mu haya ba a fada ba, amma dai an ba shi miliyan 2,543 da naira 978 ya biya kuɗin haya kuma ya yi gyaran ɗan gamau. Mutanen ɗan gamau hanyar ku ta lalace, an so kuɗi na gyaran hanyar ko an ba mai rufin ƙaramar hukumar ta Kusada ya biya kuɗin haya gidaje guda 6. Ni na ga gidaje guda 6 a Kusada VIP wanda za a biya kuɗin haya su miliyan 2,143. Ita ma ga takardar na haska mutanen Kusada ku kalla. Rana 21 ga watan Oktoba mai rufin ƙaramar hukuma ta kai ta ya anci kuɗi miliyan 3,705 da naira 267.30. Me zai yi da su? Zai gina ɗakin shan magani a Waila, zai kuma gyaran asibitin Dankama. Ɗakin shan magani na Waila sabuwa ne za a gina a kan miliyan 1,820 da naira 883.75. Shi kuma ɗakin shan magani da Dankama miliyan 1,884 da naira 383.55. Mutanen Waila da mutanen Dankama
an karɓo kuɗi da an muku gyaran ɗakunan shan magani ga yana haskaka muku mai rufin ƙaramin hukumar ku ya karɓo kuɗin nan in ba ku iya karantawa ‘ya'yanku su karanta muku ko jikokinku ko matanku ko mazajenku ko aminanku ko malaman makaranta a saurari wannan kasar da hausa na yi don a fa'idantu kuma a fahimta 26 ga watan 10 wannan dai shekarar wankan treasury da ake yi mai ruba karamar hukumar caranci ya an so kuɗi miliyan 2,157 da naira 310 me zai yi da su zai biya diya zai biya ta gonakin da aka ansa na hannun mutane lokacin da za a yi kasuwar ganuwa wa'anda aka anshi gonakinku da sunan za a yi kasuwar ganuwa an baiwa shugaban ƙaramar hukuma na riko na caranci kuɗi miliyan 2,157 da naira 310 ya biya ku kuɗin diya saboda ka ku bi ba'asi ku tara junanku gaba ɗaya wani nawa aka baka kaza nan za ku gane an cuce ku ko kuma an yi gaskiya duk ku haɗa idan kuɗin da aka biya ku na diya ba su kai miliyan 2,357 ba da naira 310 ku maida ku ce kun ba shi ranar lahira za ku ansa sai an cika ma kuɗin ku cif sannan shi dai na ƙaramar hukumar caranci ina jin wata gata gare ta musamman kila saboda associate professor Badamasi yana kwamishina kuma ɗan caranci ne ga wasu kuɗi an ƙara mashi 25 ga watan Oktoba a ƙara mai riƙa ƙaramar hukuma ta caranci kuɗi miliyan 11 da 786 da naira 722 da kuma 50 me zai yi da su wai ya yi gwata da kwalabati kusa da ran about na Matazu Junction a caranci akwai da ake ce ma Matazu Junction to wai a nan ake so kusa da ran about kawai ya yi gwata ta miliyan 11 gata ya yi gata wallahi ɗan gata ɗan lele na kusa da gwamna na kusa da associate professor Badamasi kwamishina na ilimi wanda akasarin makarantun ƙananan hukumomin caranci sun mutu murus a ƙarƙashin jagoranci ka kana ji kana gani mutanen ƙaramar hukumar caranci ku sanya ido a nan Matazu Junction ku sa ido kusa da ran about an bayar marukan ƙaramar hukumar ku ta caranci miliyan 11 cewa aka yi kawai ya yi gwata ma ga watan miliyan 11,786 26 ga watan 10 shekara ta 2020 mai rufin ƙaramar hukuma ta ɗan Musa shi ma ya karɓo mi ya karɓo miliyan 14,390 da naira 168 da kuma 75 mi zai yi cewa aka ya gyara hanyar ɗan Musa zuwa mai dabino mutanen ɗan Musa da mai dabino ku sanya ido an karɓo kuɗi a madadinku kuɗinku miliyan 14,390 da naira 168 da kuma 75 an ce a gyara hanya tsakanin ɗan Musa zuwa mai dabino za mu ga yadda za a yi wannan gyaran jama'a irin wannan takaddun da na haska mu guda 16 akwai wasu kuma guda 42 irinsu duk za mu kawo muku labaransu duk na wankan treasury ne na wankan baitulmali ne wankin baitulmali saboda shekara ta zo ƙarshe kada ku manta insha Allah mun ga muku a kishi na 99 za mu kawo muku yadda ake ci gaba da yin sata ta hanyar kuɗin tsaro a ƙarƙashin Mustapha Inuwa sakataren gwamnati kahi gwamna kahi mataimakin gwamna sannan fitowa ta 90 za mu ba ku labarin zaman sulhu da aka yi tsakanin Mahadi da gwamna wa raddallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakil. amma da sauran